Kai, Zahira, gasken bature ne da ya ce no place like home. Kai sweet yau na gaji tilis wallahi. Ai na ga alama ai. Bai kamata ce kuma kin gaji ba. Saboda me? Ah, to Zahira gani gaki wani gajiya ne kuma zaki. Ai kamata ya ki ɗauko gajiyanki ki ɗaura min kawai. Ko kai ka ɗora min ba? Zahira kenan. Aw, ashe ma baka gaji ba. Tunda har kallon TV za ka iya yi? Wani gajiya zan yi kuma bayan gani gake kuma. Zahira? Kai fa ba a raba ka da abin zolaya. Idan na fahimce ka so kake ka shagwaba ni har sai na ji kamar wata sabuwar budurwa mai tashe? To ina wani bambanci. Kin san inda nake ji da ke kuwa? Na san kana ji da ni. Shi yasa kake bani muhimmanci fiye da komai a rayuwarka. Kake yafe laifuka na a zuciyarka tamkar na goye. Da a ce kai mutum mai riko ne, da wallahi duk sanda ka kalli fuskana. Da sai Zahira, kinga. Ba na son daga ki sake kawo min wannan magana. Ina son abun da ya riga da ya wuce, ki bar shi a matsayin ya wuce. Yanda na manta, ke ma ki manta da shi. a'a Zahir, ka bar ni na faɗi dukkanin laifukana da ka yafe mu. Ko haka za ta iya sa na ƙara daraja ka cikin zuciyata. Zahir, a duniyan nan masu halayenka guda biyu ne kawai, daga kai sai masu haƙuri irin taka. Zahira, kin san wani abu? Sai ka faɗa. A'a, ba sai ka ce komai ba. Ba ni minti ɗaya barin jan girko maka abinci, amma kafin nan barin kawo maka lemu ka fara taɓawa. Dakata Zahira. Ya kamata a ce ki je ki yo girkin sai ki haɗo da ruwan gaba ɗaya sai ki kawo san sha ko? To ba dama, barin da ba ni minti ɗaya. Zahira. Assalamu alaikum. Alhaji Kwame. Kana lafiya? Ayya kai hakuri. Bacci ne dan so maɗi ba. Okay. To ba damuwa. Hello? Okay, to ba damuwa zan turo maka. Okay, sai na ji ka. Thank you. Zahira? Sweet ya ne? Ya kai. Kalau ya yunwa. Na jin yunwa har na yi bacci. I'm so sorry. Dan Allah ka tashi mu tafi dining. Food is ready. Ok, ya fi gama abinci? Na gama abinci kamar je dining. Shi yasa nake jin daɗin kyara. Wajen jin ci. Zahiru ya yi bacci. Me kike nema?
Zahira. Zahira. Ya mun kwanta da ke lafiya da cikin nishaɗi da walwala. Gashi mun waye gari kuma fuskar ki ta sauya. Me yake faruwa ne? Ba na tunani akwai abin da za ka iya ɓoye min na sirrinka. Amma sai gashi Zahir, kana shirin ƙarin aure baka sanar da ni ba. Anya za ka iya yin adalci tsakanin mata biyu kuwa? Zahira, ban ga alamar wasa a fuskar ki ba, da sun ce zuriya ta kike. Wai faɗa miki? Ba ma irin wannan wasan da kai. Kawai ina roƙonka ka zama adali ba munafikin mata ba. Zahira, babu irin wannan tsakanin da ni da ke. Ki faɗa min wai ki ne mai shiga tsakanin mu. Ba abin da za ka ce min Zahir. Kawai aure kake so ka ƙara. Fine, go ahead. Wannan ba wani abu bane. In ka ga dama ka ƙara mata 3 a rana ɗaya. Daman namiji mijin mace 4 ne. Amma ka sani Zahir, allura dafin kare kawai yake kashewa. Baya kashe masa kaifin fika. Zahira! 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 Wai me yasa kike so da ki ta tsaya tsakanin da ni da ke? Kin sani fa buri na rayuwa fa sai. Kuma yanzu tunda na same ki na gama cika buri na Zahira. Kar ka rena min wayo mana Zahir. Ni na wuce sanin ka kai ka sani. Ko don kai sa'a na zubar da makamai na ne yasa kake nema ka wulakanta ni? Ban fahimce ki ba Zahira. Ko mafarki kai na yi ƙarin waje. Mafarki? Mafarki kace Zahir? Ba ni waya. Ba wannan ba karamar zaka bani. Gashi wannan numban wace ce? Zahira, ban san me wannan number ba. Baka san me numban ba, amma karfe nawa aka yi kiran? Karfe 2 na dare. Ba ni. Hello Zahir. Ke waye ki don ubanki? Namiji, buhun kaya, mai ɗaukan ka sai ya shirya. Namiji kudan zuma, ga zaƙi ga harbi, amma insha Allah ina daidai da zamanin munafiki. Mu sha talauci da wahala tare, yanzu kai arziki bari ka ɗauko 'yar mowa ni kamar da ni 'yar bora ko? Zahira, tabbas kina da miji. Amma wallahi, Allah ɗaya. Ban san me wannan nan ba. Asali ma ban da alaƙa da wata yarinya. Ba wani in yi haƙuri, ba wani ya haƙuri Zahir, kawai ka rena mun wayo ne. Karyawa sai ka je wurin amaryan takan za ka karya? Ke haƙuri. Ni kaɗai kawai ke jira ofis yanzu. Lalle Zahir, amma in dai wannan tunanin ne a ransa, wallahi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Don wallahi talla ba zan taɓa yadda a raina min wayo ba. Reni talauci, arziki tafi ƙarfina? Me gaji? Ya haji, na kwana alhaji, an tashi lafiya. Lafiya kalau. An tashi Wai lafiya. kai kam so nawa kake son dinga jama kunne? Ba ka jin magana, wai kullun za fita sai an ce maka ka bude kofar nan. Ka sa aikin ka ba? Da Allah ta shi ka bude mutane kofa fita da Allah. Uwar barin bara ma ce. A dawo lafiya. Yau, a dawo lafiya haji. Madalla. An kunna ka a cikin gida kuma za ka zo ka huce a kaina?